sallah shi ya raba ni da wacce nake gauna. Jaje zo ka taya na aboki na lamarin zan so ka yi duba. Na jajanta ma aboki kan wannan lamari, amma ni a ganin da nake dace da abar so ne ba kayo ba. Rayuwa ta sauya ka duba irin wannan lamari. Yan mata da yawa amma kai da shi ba sa uzuri, ba sa yin duban abin da ya dace su yi nazari. Ta yi gudu na wai a dalilin dinkin sallah ban mata shi ba. Tunanina aboki kayi rashin sa'a, yar nan anya tana son ka da gaskiya ko a'a. Kar ka ga ta fiye mahafari da ido da yawan fara'a, kila tana yi ne sanadin hange na abin hannun ka yi duba. Al'amarin da ya kan aboki ya ban mamaki, wacce nake nuna wasu ta guje na akan dinki. Bata jin kunyar abin da ta min na rashin kirki, ta bi jire ta yi bitaci ta ce ban taɓa yi mata kwabba. Soyayya ana yi ne domin Allah, ba a duba kudin ka mulki ko tarin daula. Duk wata wadda ta damu kanta akan dinkin sallah, yaya kake kallon karɓar uzurinta idan laife ba kayo ba. Dukkan bayanan baki dai mata take ta fuskanta, wai azatan da take akan haka wai ba na santa. Duk wahalar da na sha kanta a da yau ta manta, ta watsan daga sa idanu ba zan manta da ta yau ba. Al'amarin tabbas da ciwo na jajanta ma, tabbas ba daɗi rabuwa da wacce kake nema, amma kai haƙuri a nan gaba za ta yi nadama. Duk mace mai koyi da irin wannan halin ba ta ga da kyau ba. Dinkin sallah shi ya raba ni da wacce nake gauna. Jaje zo ka taya na aboki na lamarin zan so ka yi duba. Na jajanta ma aboki kan wannan lamari, amma ni a ganin da nake dace da abar so ne ba kayo ba.